an ce na Fulani kawai ake to ga na bare bari. Wannan labarin babbar bare shi kuma da tela. Shi gaskiya na. A'a gaskiya ne. Da kin faɗa tun kamin ki faɗa na san gaskiya ne. Shi da tun da labarin teloli ake yi to wannan babbar bare ne da tela. To sai ya kawo ɗinki shi ma ya kawo ɗinki. Shi kenan da ya kawo ɗinki ya bi kai telolin da halinsu ɗaya suke. Tunda dai mu dai waɗanda suke mana ɗinki ba 'yan gida ba ne? Gaskiya. Aha, to saboda haka halin ba a bari ba. A tara ɗinki ka je yau ka dawo ka je yau ka dawo. To shi kenan sai da ya je wurin tela ya yi mishi ɗinki. Da ya ɗinki aka mishi ɗinkin wando ya matse shi. Asha. An yi ba a yi ba kenan. Ɗinka wando ya matse shi. Kin sai da ɗan labari da kanki ba. Shi kenan da ya je sabon wando ke da ya tafi kasuwa ya zo zai zauna ke da sai wando ya ce ba wando ya kece a cikin jama'a. Wata sabuwa. Haushi ya kama shi cike da ya zo wurin tela. Ya zo wurin tela ya tsaya bakin kofa kyaure kama kyaure ya ce mashi a kira tela aka kira tela. Sai ya ce mashi wai. Ya ce mashi yana da tambaya. Ya ce mashi mene ne? Ya ce wai wannan wandon da ya dinka mashi na zama ne ko kuma na tsayawa ne. Sai tela ya ce mashi tela da ya fahimci abin da ya faru. Sai ce mashi ai na tsayi ne. Sai ce mashi na tsayawa ne. Sai ce to ka koci sa'a. Ya ce nan gaba na kawo maka ɗinki ka riƙa min na zama. Ya ce ka la wannan ba taɓa ji wanda ya bi shi wauta ba fulatirin da ya kai wannan wauta. To na sanyi da wannan labari na mai wani. Ina ganin shi waɗannan labaran zamu ba masu sauraron mu. Wane ne fi wauta? Ba, ai ina tabbatar miki ko kuɗi ina saka a kan wannan babbar. To da ka muna daga mana hannu sabida da haka nan za mu ja burki fata alheri da ko fata Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kuma abin da lafiya za ta ci da alheri.